بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرضه صاحب الأسر والزمان أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. to magana zan yi dangane da ranar Kudus ta duniya wadda a wannan karon ta faɗo a ranar juma'a 28 mu a nan a wajen ma'aunin sassan duniya 27 ga watan ramadan. To ranar Kudus ta duniya a rana ce da aka yana ta kusan shekaru 40 da kamar biyu da suka wuce, kuma ba a gushe ba ana yi a sassan duniya daban-daban a duk ranar juma'an ƙarshen ramadan. To kuma yana samun shigan mutane daban-daban, al'ummu daban-daban a sassa daban-daban na duniya. Rana ce ta nuna alhini da kuma nuna jaje da kuma nuna tazamuni da al'umman Falasɗin wanda ake zalunta, wanda yanzu an kwashe kusan shekara 80 suna ƙarƙashin wannan danniya na mamayan sahayunawa. Yana da kyau mutane su fahimci abin da ke faruwa a Falasɗinu, su fahimci cewa al'umma ce guda wadda take ƙasa ce mustaƙilliyan kanta, aka je aka mamaye ta, aka dankara wata ƙasa a cikinta, aka kuma kira wannan ƙasan wai ta ce ke da ƙasa, aka mai da su 'yan al'umma ƙasan gaba ɗaya tamkar su ga sunan ne kawai, ba su da wani matsayi, su ba ɗauke su a matsayin 'yan ƙasar da aka mamaye ba kuma ɗauke su a matsayin suna da ma wata ƙasa ba. Ana ta tursasa musu ta hanyoyi daban-daban, ana karkashe su kulliyomin, sannan kuma ana rurrusa musu gidaje, ana ta da su a ƙauyuka da garuruwa, ana ta cin musu mutunci ta hanyoyi daban-daban. To kuma a birbishin duk wannan akwai masjid al-aqsa wanda yake sananne ne a dukkanin al'umma musulmi, sun san wannan masallaci shine wannan masallacin da Allah ta'ala ya ambace shi a cikin suratul isra, yana cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Shine masjid al-aqsa da Allah ta'ala ce ya albarkaci abin da ke kewayensa don ya nuna bawansa ayoyinsa. A nan wannan masallaci ne manzon rahama sallallahu alaihi wa yayi sallah tare da dukkanin annabawa kafin ya mi'raji zuwa sama. To wannan sanane daga dukkan al'umma musulmi. Wannan masallaci na al-Aqsa shine wanda a wannan lokaci don wayan Qudus na wannan shekara ta ma bambanta da sauran ranakun Qudus na shekarun baya, domin a juma'ar da ta gabata al'umma musulmi suna gudanar da ibadodinsu na ranar juma'a, sallar juma'a. Dakarun haramtacciyar ƙasar da mamaya ta sahayunawa suka shiga, ana sallan nan suka tarwatsa masallata, suka harba barkonun tsohuwa, suka yamutsa wurin, suka dunga dukan mutane da kulake, suka kama su, suka ɗaɗɗaure ta baya, suka kwankwantar da su, wanda suka dake suna sallan da aka tattara su, aka ɗaɗɗaure su, aka kama su, daga wanda aka jima ciwo sai wanda aka ɗaure aka kama. Wannan ba su alwai sun yi nan ne wai akan cewa sun shiga da waɗansu mutane waɗanda suka ce wa sun shiga da su ne domin ranar idinsu ne. To ko da hujjan tunani na hankalin mutum ya san cewa, kowa ya san cewa ranar juma'a al'umma musulmi suna sallah, kuma ya san cewa ranar sallan su ce, amma rannan ne suka ga daman su ce ba sallan juma'an ba za a yi ba, za su shiga da mutane ne da suka ba su kariya. Su waɗanda suka je masallatan da suka je sun je sallah ne ba komai a hannunsu,
sun je ne babu ko sanda a hannunsu, sun je sallah ne. Su ko ina an shiga ne da ainihin bindigogi da kulake da muggan makamai. Aka kuma raka wasu mutane domin wasu su gabatar da waye bikin idinsu. To kamar da hotuna suke nuna, na san yanzu ba zai ɓoye mutane ba, suna iya ganin yadda ainihin wani soja ya ɗauki kulki ya nana ma wata mata da ƙarfin gaske, wuce abinsa ya barta tana ihu. Kowannen ya isa ya da hankalin al'umma a ko'ina na duniya wanda suke ganin irin wannan ta'asa da ake. Shi mai da wannan Kudus na bana kamar ya bambanta da sauran ranakun Kudus. To nan a wannan sashi namu mukan yi bikin ranar Kudus kusan mun kwashe kusan shekaru kusan 40 din muna yi, kuma mukan yi shi a wayannan lokutan ne. To amma abin mamaki da wannan al'umma da muke zaune a ciki, sai aka jingina shi bikin Kudus din da tunawa da yin talamu da al'umman Falasɗinu da cewa wai na shi'a ne. Amma na taɓa jin wani kafan watsa labaru na Hausa suna faɗa, suka ce wai ranar juma'ar ƙarshe na ainihin watan Ramadan, wannan rana ce da wai 'yan mazhabar shi'a suke nuna goyon bayan su ga al'umman Falasɗin. Haba wannan wata irin magana ce. Yanzu goyon bayan Falasɗinu har wani al'amari ne na wata mazhaba? Al'amari ne na mutuntaka. In kai mutum ne kuma kana jin abin ya dame ka, kai mutum a matsayinka na mutum bil'ahas, domin abu ne da ya shafi dukkanin mutane, kuma ya keta tsakanin addinai da kuma tsakanin ma jinsunan mutane. Wannan ana batun cewa an mamaye wa'ansu al'umma ne, ana zaluntar su. To me ya kawo batun masaba a ciki? In ma kai kana ganin shi ta fuskacin sha'anin masaba ne, to kai kuma a irin taka masabar, in kana da masabar, to kai kuma yaushe ne kake nuna damuwarka ga abin da ya shafi al'umman musulmi a wani sashi? Sanannen abu ne cewa manzon rahama sallallahu alaihi wa ya kamanta al'umman musulmi da jiki guda, wanda ya ce idan wani bangare ya koka, duk sauran jikin akan amsa ne da zazzabi da rashin bacci. Wato inda yatsa mutum zai ciwo, to ba yana nufin haƙorinsa da idonsa da bakinsa da kafansa za su ce ba ruwansu ba ne, duk gaba ɗaya za su ɗauki zogi. Haka zalika idan idonsa ke ciwo, duk sauran jikinsa zai amsa. Za ka ga zazzabi ya kama kowane sashi na jikinsa, sannan kuma ba zai bacci ba. To manzon rahama sallallahu alaihi wa ya kamanta al'ummar musulmi da kamar haka nan, wanda ma'ana kenan an taɓi wani bangare na al'umma din, to duk gaba ɗayan al'umman ke amsawa, duk za su ji. To wannan abin bangaren da aka taɓa, tamkar an kwakula ido ɗaya ne na al'ummar musulmi, domin ɗaya daga cikin alƙiblunsu guda biyu kenan, ɗaya daga cikin alƙiblu guda biyu, domin nan ne aka fara dubawa ana sallah kafin aya ta zo ta ce a dubi masjidil haram. Saboda haka ana ce masu qiblatain. Har ma akwai wani masallaci a birnin Madina da ake ce mashi masjidil qiblatain, wanda a daidai lokacin da suke sallah suna duban tsohon alƙibla, wanda ya zo ya same su ya ce musu aiko yanzu aya ta sauka, an ce a dubi masjidil haram ne. Sai liman ya canza wuri ya koma, su mamu kuma suka juya, sai aka ci kammala sallan da an fara sallan da tsohuwar alƙibla, aka kammala da sabuwar alƙibla. Ana ce masallacin alƙibla biyu. Saboda haka tamkar wa'annan alƙibloli guda biyu tamkar idanu ne biyu na jikin mutum. Inda za a ce a sami idonsa kwara ɗaya a kwakule, to bayan da za a yi saurin jiki ce ba ruwansa, duk gaba ɗayan jiki zai amsa da ciwo da rashin bacci. To amma sai ya zama yanzu a ce mutum an yi wannan al'amari, kai kuma kana ganin kai musulmi ne, amma kana kallon shi a fuskacin wani al'amarin wata mazhaba. Wannan abu daban al'amari, abin mamaki zan ce, wani abin mamaki ne ga wannan al'umma da muke zaune a ciki. Ina nufin nan wurin da muke zaune da ake ce ma Nigeria, da suke da wa'annan irin wannan tunani na cewa wai al'amari ne na mazhaba. Saboda kamar duran da aka fito suna cewa shi'a ne suka fito, su suna ganin kamar cewa shi bai shafe su ba.
wato tana iya su ce to ai ranar nan an ayyana a ramadana ne, kuma ainihin wanda ya ayyana shi ne marigayi ayatollah al-imam Khomeini. na'am daidai ne, shi ya cancanci ya zama shi ya ayyana, saboda an yi juya hali na musulunci wanda ya nasara shekaru 43 da suka wuce, kuma kafin nan wannan ƙasa ta Iran ainihin tana bin tsarin mulukiya ne, wanda kuma suna ɗasawa da haramtacciyar ƙasar Isra'ila, har tana da makekiyar jakadanci, makekin ofishin jakadanci na Isra'ila a birnin Tehran. Bayan wannan juyi na musulunci da faɗin marigayi imam ya ce a ƙasar jamhuriyar musulunci ta Iran za ta iya hulɗa da kowace ƙasa a duniya in ban da guda biyu: haramtaccen ƙasar Isra'ila da kuma Afirka ta Kudu. Isra'ila saboda ƙasan Falasɗini ne aka mamaye, ko aka mai da Falasɗina ba su da haƙƙi. Su kuma Afirka ta Kudu an ware wasu mutane ne, aka ce su ba su da haƙƙi a cikin mulkin ƙasarsu. Aka ce ƙasar ta 'yan tsiraru ne, masu farar fata, baƙaƙen fatan da suke wurin ba su da haƙƙi, saboda haka ba za su iya hulɗa da waɗannan ƙasashe biyu ba. To bayan da aka sami sauyi a Afirka ta Kudu, ya zama yanzu ana mulkin masu rinjaye ne. Iran ta kyautata alaƙa, tana da kyakkyawan alaƙa da Afirka ta Kudu. To kaga yanzu ba wata ƙasa a doron ƙasa wanda zai zama da za su iya hulɗa da Iran ba illa Isra'ila, saboda ita haramtacciya ce, ba ta da halacci. To wannan ko shi ya mai da shi marigayi al-imam Khomeini wai shi fi cancanta ya ayyana ranar da za a nuna goyon baya ga al'umman Falasɗina, saboda haka ya ayyana, masha Allah. Kuma jamhuriyar musulunci ta Iran an san ta taimakawa wannan ƙasa ta Falasɗinu da al'umman Falasɗinu fiye da kowace al'umma a duniya. To idan har ma makaddara mutum ya ga cewa shi ba za a yi da shi ba, al'alal akalla ya nuna damuwa mana, bai kamata ya jingina abin da masaba ba. Idan ma mutum ya sani ya keta tsakanin addinai. Ranar Kudus ta duniya rana ce da duk masu tausaya ma al'umman Falasɗinu suke shiga. Kar a manta ce cewa Falasɗinu fa al'umma ce, al'umman nan kuma ta kunshi musulmi da masihiyawa, kuma duk cikinsu ake zalunta ba tare da bambanci ba. Kuma wurarensu masu tsarki ake dirama, akan dirama su masallaci ne ko kanisa ne, ba a nuna bambanci akan harare. Saboda haka su al'umman Falasɗinu talamun da su har wala dukkan mutane suke yi, hadda ma mutum zai sha mamaki, hadda waɗansu al'umman Yahudu wanda su Yahudawa ne a addinance kuma Isra'ilawa ne a jini, amma su ba su yarda da abin da ake yi da a nan Falasɗinu na zaluntan al'ummar, ba su yarda ma da kafa haramtaccen ƙasar Isra'ila ba, amma su Yahudu ne. Mutum yana iya duba yanzu a wannan zamanin mu na intanet, yana iya duba, suna da site din su nkusa.net, in ya duba nkusa ba kalma ɗaya ba tare da an sa ko ɗigo ko jan layi ba, nkusa.net. in ka duba ka sa mai zaka ga hotunan ba ma kawai Yahudu bane, malaman Yahudu ne, amma sun sa ainihin irin wannan ko bayan na Falasɗin, kuma suna fitowa su ma ranar Kudus ana yi tare da su. Kuma har wala zaka ga cewa al'umman masihiyawa, kiristoci kamar da muka ce a nan, a ko ina a duniya su ma tare da su ake yi. Saboda haka wannan al'amari ne na nuna damuwa in kai mutum ne, na mutuntaka ne. Sannan kuma a lokaci guda kuma mu har wala mu a matsayin mu na musulmi, har wala mu a wurin mu addini ne, saboda abin har wala ya shafi addinin mu, tunda ya shafi wuri da yake da tsarki a wurin mu, shine Masjid al-Aqsa, wanda yanzu abin halin da ake ciki yanzu ainihin ana ta artabu da su mutanen da suke zuwa su yi sallah kawai a wannan wata mai tsarki, watan Ramadan, suna zuwa su hamsu salawat, kuma suna yin sallolin nafila na Ramadan na farkon dare da ma na ƙarshen dare, tahajjud suna zuwa su yi.
amma a lokaci haka na akan tsare masu hanya. Har ma a yau din an nuna hoton wasu da za su je masallaci zai su yi sallah ne kawai aka tsare su aka hana su wanda suka tsare su duk sun sa kwalkwali, sun sa ainihin rufin fuska na gilashi, kuma sun sa sulke, rigan da yake harsashi baya hudawa, kuma suna rike da muggan makamai, hawa sun su akan dawakai. Amma su al'umma musulmi da suka je za su yi sallah din kowa yana rike da darduma, suka shimfiɗa darduman akan kwalta, suka tsaya suka gabatar da sallansu, suka tsaya suka yi kunuti. Mutum zai iya ganin shi a hoto, gashi nan su suna sallah akan, amma su wa'annan suna rike da bindigogi suna fuskantar su kun ba da mai rike da ko sanda ya je sallah ne kawai. To wannan in kai musulmi ne dole abin ya dame ka, abin ya shafi addinin ka kai ko a ina kake, kuma ya shafi kowa da kowa. To nan mun sha yin ranar Qudus, sai zama mahukumtan ƙasar nan sai su ba da mamaki, ba kawai wai su zura idon sai su aiko da dakaru har su buɗe wuta. An sha buɗe wuta akan al'ummar mu a yayin da suke taron ranar Qudus. An yi ba ɗaya ba biyu ba. Yau shekara 8 da suka wuce a ranar mai kamar 28 ga watan Ramadan, shi ma ya dace da ran da suka buɗe wuta a Zaria suka kashe mutum 34 kawai a ranar Qudus. Laifinsu kawai su ne sun yi Qudus, ma an yi Qudus din an kammala, suka zo suka buɗe wuta. To haka kuma sau da yawa sai kaga bayan ma an gama Qudus, kamar in su shekaru can wajen kamar shekara 18 da suka wuce, shi ma an yi shigen irin wannan a Kano, wanda shi ma bayan an gama a 'yan mota an yi addu'o'i an ma watsi su suka yi raguwan da suke wurin suka je suka buɗe musu wuta suka kashe mutum 8. Haka nan na san wani mun yi taron masu nuna goyon bayan Palestine wanda ya haɗa mutane daban-daban, na halarci wannan taron. Mutane su zo daga sassa daban-daban na duniya duk akan batun Palestine. To sai kowa yana da rahoton irin abin da ke faruwa a kasansu dangane da goyon bayan Palestine da ranar da Qudus da aka yi. To ni da zo rahoton ina sai na bada wannan rahoton cewa an kashe mutum 8. Sai kowane yana ta kallo na kisa, ana ta mamaki, to me yasa aka kashe tun mutum kawai yayi mazaharar ranar Qudus? Ce to sun ce musu to abin takeici mu a kasan haka nan abin da suke kira kawai su wani taro ma ko ma mene kawai amsan da suke bayar kawai shi harbi ne yasu, ba su taba kuma tunanin ma ko masu tunanin me ake ba, harbi ne kawai. Sannan kuma a samu an su wawaye su ce abin da aka yi daidai ne, su a wurin su ana faɗa da wani addini ne. Wannan abin takeici ne. A takaice abin da muke cewa ranar Qudus, don mutum ya sani, rana ce ta nuna tadamuni, in ba san an fahimci ba nan tadamuni ba, da Ingilishi ana ce mai solidarity, nuna ainihin nuna mu muna tare da ku, al'ummar mu muna tare da ku saboda ku ana zaluntar ku, kuma kun cancanci mu yaba muku, mu kasance tare da ku a duk hanyar da muke iyawa. A nuna ma wa'annan mutane su kam su sani cewa ba su isa ba, cewa al'umman duniya gaba ɗaya suna tare da al'umman Falastinu, kuma ko an ki ko an so al'umman Falastinu za ta wanzu. Kuma nan gaba ba da jimawa ba ma insha Allah wannan sankara da suka zo suka datsa a zuciyan al'umman musulmi, sankaran nan sai ta kau, kuma al'umman Falastinu sai ta wanzu insha Allah al'azim. Ba da jimawa ba sai wannan mahalli wanda aka haramta ma al'umma musulmi da can shekarun baya, duk wanda za shi haji kamar ka'ida ne ma, kamar in bayan haji kamar yadda mutum za shi Madina, to sai kuma ya je ya ziyara Masjidil Aqsa na ya dawo gida. To yanzu an haramta mutane ba su ma san ana ziyaran Masjidil Aqsa ba, sun dai san ana ziyaran Madina amma ba su ana ziyaran Masjidil Aqsa ba. Ba da jima ba insha Allah zai zama wannan kofa ta buɗe, al'ummar musulmi za su iya zuwa su yi hajji, su ziyarci manzon rahama sallallahu alaihi wa a Madina, kuma su ziyarci Masjidil Aqsa su yi sallah insha Allah. Wannan kaman ya auku. Zalunci baya dawama. Fir'auna ya zalunci al'umma bani Isra'ila shekara 200 yana yanka ‘ya'yan su jarirai maza, amma abin ya zo ƙarshe. Haka ma wannan zaluncin insha Allah ba zai kai wa'annan shekarun ba, yanzu ya kusa shekara 100 amma ya kusa kawo ƙarshe insha Allah. Ko an ki ko an so zai kawo ƙarshe. Su kuma mahukumtan ƙasar nan da yake kullum ba su da wani aiki sai su kawai su nuna wauta da hauka
a duk lokacin da ake kudus sai mu ce musu sassauƙa abu ne ya kamata ku yi, ba bindiga za ku saba, don kun sa bindiga ko ku saba za mu yi kudus kuma za mu taɓa fasawa ba, kamar yadda kusan cewa kun sa bindiga ya fi a kirga kuma mu taɓa fasawa ba, kun ba za mu taɓa fasawa ba har sai ranar da aka yanta Falastinu. Abinda muke muku kula da ku yi shine ku sami wata rana ne, tunda ko kuna goyon bayan Isra'ila ne, ba kisan kai za ku yi ba, ku sami wata rana ne ba juma'an ƙarshen Ramadan ba, ku ce wannan rana ita ce ta nuna goyon bayan Isra'ila, kuma sai ku yi tattaro duk magoya bayan Isra'ila su ma su nuna goyon bayan su ga Isra'ila ne, kuma suna da haƙƙin su yi wannan, mu kuma ba za mu yi adawa da wannan ba, suna da haƙƙin su yi, mu ga suwaye masu goyon bayan Isra'ila, mu ga kuma suwaye masu goyon bayan Falastinu. Dan karkara magana da cewa ko an ki ko an so Isra'ila za ta gushe insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.